ka gane, they are associated. AV ma'ana arterioventricular, from the arterium and ventricle aka samu sunan arterioventricular, okay, arterioventricular valves. Wayannan kenan. Sai kuma semilunar valve. In an ce semilunar valve me ake nufi? Yau kuma za mu yi bayani akan cardiovascular system, kamar yadda kuke gani, wanda ake ce ma CVS a medical field ko kuma medical course zance, ko anatomy, physiology, MBBS, waye. In aka ji an ce cardiovascular system, za ka ji students suna cewa CVS. Okay? Da farko za mu yi bayani akan shi karan kanshi wani system ne. A jiki akwai skeletal system, akwai nervous system, akwai digestive system, haka zalika akwai mene? Akwai cardiovascular system. Cardiovascular system abin da yake nufi a takaice shine yake magana akan zuciya, blood vessels ma'ana kororon da yake daukan jini da kuma shi jinin karan kanshi, ma'ana heart, blood vessels da blood shi karan kanshi. Da farko za mu fara daukan, bari rubuta muku za ku fi. Mu dauki heart mu gani, kamar da kuke gani akan board din nan. Heart wani organ ne da ake samun shi a kirji, amma yafi kwanciya ta gefen hannun hagu. Okay, yana tsakanin lungs guda biyu. An ce lungs ana nufin huhu, yana bayan mediastinum. In an ce mediastinum ana nufin wannan kashin da gan shi a nan din kirjin kashi ne ake ce mishi mediastinum. Yana immediately yana bayan mediastinum, yana tsakanin lungs guda biyu. Allah shi kadai san dalilin da ya sa shi a wannan wajen. Za mu yi bayani anjima. Yanzu mu kalli heart din. Za mu yi bayanin anatomy of the heart, mu zo mu yi physiology, sannan mu yi bayanin anatomy of blood vessels, kuma mu yi bayanin physiology of blood vessels. Okay? Heart, kamar da kuke gani, yana da chambers guda hudu. In an ce heart chambers ana nufin sassan zuciya guda hudu ne. Ma'ana heart has 4 chambers. Shine mene? Gashi nan. Right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle. In an ce right side of the heart, kamar yadda muka sani yana daukan mene? Yana daukan oxygenated blood, while left hand side yana daukan what? Oxygenated blood. Mun zo bayanin physiology, za mu yi bayanin komai da komai a wajen. Me dalilin da yasa wannan ya zama oxygenated, me dalilin da yasa wannan ya zama deoxygenated, okay? Wannan shine atrium, which is right atrium, wannan right ventricle, nan shine ake ce ma mene? Left atrium, wannan left ventricle. Bayan shi muna da me yake da suna? Muna da superior and inferior vena cava, wayanda su suke supplying jini ma zuciya. Su suke dawo da jini cikin zuciya kenan. Wannan shine superior vena cava, wannan inferior vena cava, okay? Sai mu kalli valves. Idan aka ce valves, a turancin an ce valves me ake nufi? Kaman bututu kenan ko? Wayanda suke barin jini ya wuce ta cikin zuciya. Muna da guda hudu, amma an raba su kashi biyu. Na farko muna da AV valves. In an ce AV valves ana nufin mene? Ana nufin bicuspid valve da kuma mitral valve. Wannan wanda yake gefen dama, wanda yake tsakanin right atrium da right ventricle, shine ake ce mishi mene? Ake ce mishi da tricuspid valve. Wanda yake tsakanin left atrium da left ventricle, shine ake kiran shi mene? Ake kiran shi da mitral valve, ko kuma ka ce mishi bicuspid valve. Okay? Wayannan sune AV valves. Okay? Atrioventricular, daga sunan anatomy, in ka ji an hada abu biyu an kira su, ana nufin, ka gane? They are associated. AV ma'ana arterioventricular, from the arterium and ventricle aka samu sunan arterioventricular. Okay? Arterioventricular valves. Wayannan kenan. Sai kuma semilunar valve. In an ce semilunar valve me ake nufi? Aortic valve da kuma pulmonary valve, wanda suke kai ma huhu jini kenan, da kuma wanda suke kai ma sassan jiki jini daga zuciya. Okay? Su ne semilunar valves. Nace mene? Semilunar valve nace mene? Nace aortic valve, nace kuma mene? Pulmonary valve. Kamar yadda nake bayani, mun gama bayani akan mene? Akan valves of the heart. Yanzu za mu yi bayani akan layers. Zuciya yana da layers. In an ce layers ana nufin kaman fata.
fatan zuciya kashi uku ne, step by step. Na ciki wanda yake cikin zuciyan wanda jini yake kai shine ake ce mishi mene, ake ce mishi myocardium, sorry endocardium. Wanda yake tsakani, wanda yake tsakiya kenan ana ce mishi myocardium. Wanda yake waje ana ce mishi ectocardium ko kuma pericardium. Okay, pericardium ko ectocardium duka ana ce mishi. Yanda bara ku manta ba, akwai wani simple trick ne da nake so in ba ku. Wannan eat my egusi, wannan sai ka ce mishi ectocardium, ectocardium. Wannan myocardium, wannan endocardium. Okay, in ka ga dama ka dawo da wannan endo din farko tuna anyway. Next, na farko branch na farko shine left common carotid, na biyu shine left subclavian artery, wannan na nan gefen shine right common carotid. Right common carotid yana da 2 branch shi ma. Amma kun san ma me wannan? Wayannan branches of aorta din su suke supplying head and neck. Kun gane abin da nake nufi? Su suke supplying upper part of the body. Wayannan, wannan da wannan su suke supplying head and neck. Wannan kuma shi yake supplying din upper limb. In an ce upper limb me ake nufi? Ana nufin hands. Ina ga this is the anatomy of the heart, I think. Sorry, before I round up, wannan da ku ga ban yi magana akan shi ba, shi ma sub branches ne na wannan. Nan ba kun ga yazo yayi haka ba, shine aorta, daga nan yake tasowa. Valve ne da yake tasowa daga nan, shi yake ba ma jiki gaba ɗaya jini. Idan ya taso daga cikin zuciya, shi yake ba ma jiki gaba ɗaya jini. Idan ya taso daga cikin zuciya, wannan da su ba ma sama head and neck da hannu jini. Wannan shi kuma shine ake ce mishi mene? Ake ce mishi abdominal aorta. Abdominal aorta shi yake supplying ma ciki da kafafuwa jini. Okay? Ina ga yanzu sai mu je mu yi bayani akan physiology of the heart, which is the most interested part. Okay? Da ku ga na sa anatomy and physiology of CVS. So yanzu mun gama bayanin anatomy of the heart. Yanzu bari mu je mu yi bayanin physiology. Saboda in muka dauko guda ɗaya zai fi kyau mu karasa shi gaba ɗaya kafin sai mu zo mu yi bayani akan blood vessels.